so bayanta. Miki na Kano ta yi gana da cancanta. Kyawun lamari a azabar yakun zamanata. Ka shiga zuciya zaɓin FANAN wanda nan nuna. Kin zarce ma mata a fagen kyau da iya soyayya. Ke mun zama jini hanta kudi da akwai jabu bakar ko ga ginin da balinta. Kika ga mun rabo da jini haka ma cikin mota an kwarzana an ga jini to za mu